sharifai gaban su muke dugawa, su suke mana madadi banda su da babu abin cewa. Da sabon sayidul kauni na ji abin da suke cewa, ko da rai ko babu sai an tayin hakikar dacewa. Jana Ahmad Tijjani san ka muke yi ko yaushe, daga annabi ne zuwa kai ashe ka gagar yan kushe. Jiyali dan umma aikin kuna ta gudana ko yaushe, gibiri mana ba fara zumi kun sarai kamewa. Bakurashiya wata malam wajen karamin layin la'azam ka kai ba zan taɓa raki ba, koyuwar ka ta sa kake bayyana a idan masana ran ba. Babu mu sai kai a kai sarraya ne ba za ya kare ba, shawun kai ɗaya ne a kirjin mu ban ji abin da yake fita ba. Almaki almadani shewa Ahmadiyar wa nake zance, sannu baba fito yi ka buɗe kofa mun shiga rai kwance. Ka nutsar da maza Allah kaɗan da ke nafsi karama ce, shewa Ahmadiyar wa a cikin ka na yi fana'i na rikewa. Assalamu alaiki ta saman sama'u kina da ta burge mu. Assalamu alaiki mafakar muke ce da kin kafin mu. Assalamu alaiki burin mu ne mu faɗe ki ga darar mu. Assalamu alaiki yana na ke ki kata da ruhin mu. Assalamu alaiki ya kwalliyar aljanna muradin mu. Assalamu alaiki mai martaba ke ce a bayanin mu. Assalamu alaiki dan Allah na naki kai muke dora mu, ya azama a sansanin masu rairaye banki kina she mu. Mu faɗe ki a yadda kika kaddara haka shine burin mu, dan Allah batula ai mana haka muna da ta godewa. Bakurashiya wata malam wajen to ba girma ya kure in aka yi batun karshen dance, ka isar da ta zo a mamudu zince na hana yin zance. Ita ce gatan aljannar zalikar da musu ce, matukar zara utai furci to ba a canzawa. Ita ce ta rike halittun saman samar da kasan duba, ita ce ta yi tarbiyar mazajen da suke da isa babba. Ita ce faɗin namu ba za ya sa a fahimta ba, ita ce a cikin faɗin shehu bara matsanin kullewa. Bakurashiya wata malam wajen sunan ki ne ya rike sama ba ta fadowa, yanzu dai gatan su jibrilu mu face muka karewa. Taji su ma san ki suka kankame kofa mai kullewa, na na billahi al'azim kin tsayanta muna da ta shaidawa. Da gidan Maryama har gungila fake alkibla ce, san ki ne karshen farilla a sai kaunar ki ba ta ce. San ki shine san ma'aiki da Allah na alamance, daga mun yi nufin yabo sai ki zo ki tsaya mana dacewa. Bakurashiya wata malam wajen ta sanan annabi kuma sai na ganta a Allah doya ne, gashi ta zama na ummula san da Husaini mukami ne. Ta sanan yagun Rasul matar Saidi Alzaki ne, sai na ganta ana na Amina kai lamarin sai godewa. Siffar ma'aiki ban ji daban ne ba, ita ce suna guda ɗaya ba fa irin na halitta ba. Nana annabi ce kawai ni ba zan yi shiru ban furta ba, zahirin ta da baɗini ko a gane ko a ki ganewa. Bakurashiya wata malam wajen da kuce da zaba nake babatin da zaba a yi sarnana, duk abin da na ce da ita haka yake muradin ruhina. Duk abin da muke akan na baba mu san ta ba jigona, ta wuce haka lamarin sai shiru ta gagara ganewa. Yanzu matar alkofar ma'aiki santar da cewa, ko anan na gane ke da Saidi Ali baban bancewa. Ya ashe shi ma ake gaskiyar magana ba koyewa, alfaɗi ma annabi duk guda ne baban bancewa. Bakurashiya wata malam wajen bakin
ji kunya ba da ke ba za mu yi raki ba da ke ba za mu shiga uku ba da ke ba za a ki karfa ba a shake ce mai badawa a shake ce mai yantarwa a shake ce mai budewa a shake ce mai haskawa a shake ce mai yayewa a shake ce mai nunawa a shake ce mai dorawa a shake ce mai saukewa a shake ce mai tserarwa a shake ce mai samarwa a shake ce ta saman kowa a shake ce mai ba kowa gaban ki muke dukawa ki ce mu shigo mi zaunawa bakulan siya wata malam wata yana ni mai san ku ne tun ina karami ban tasa ba yana bari da ke dan sayidi alba